Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaishe da ku ‘yan uwana musulmai tare da fatan alkhairi. Sunana Aisha Abdulsalam Muhammad. Ni 'yan Najeriya ce, amma yanzu ina ƙasar Saudiya. An fi sani na da auta ta wani dalili da sunan ya samu ba don ni autar ce ba, amma ba nan bane maganar mu ba. Akwai wani abubuwa da yake ta faruwa a ƙasar mu Najeriya, subhanallah. Wanda a yanzu subhanallah abubuwan duk sun bi sirrin taɓe, kowa ma yana iya fitowa ya yi magana a ka. Ana ta yi ban taɓa fitowa na yi magana ba, amma a yanzu ne aka zo kan gabar da zan zo nima in yi tawo magana. Ya kamata a ce 'yan Najeriya mun yi la'akari da wasu abubuwa da ke faruwa a ƙasar tamu. A iya wayona kawo yanzu da aka sha yin siyasa da wayona har ila yanzu na fahimci wasu abubuwa da ke faruwa, amma zan so a ce na bayyana wa mutane na, ko da a ce wasu za su fahimta kuma za a yi ƙoƙarin gano daga ina matsalar nan take. Kar ku mance, dai shugaban ƙasar da ya hau mulki da sauran maƙarraban shi suna kamanta adalci farkon da suka hau. Ana jin daɗi, ana kwanciyar hankali, sannan kuma ba yunwa. Amma da zarar an ɗauki shekara 3 an tafi ta 4 da ake ƙoƙarin sake wani zaɓen nan, sai ka ga subhanallah 'yar yunwa da tsadar kayayyaki sun ɗan zo kaɗan, sannan kuma abu na gaba rashin kwanciyar hankali ya ɗan faɗo shi ma kaɗan. Kun gane? Sai a zo ana haka ɗin nan a yi zaɓe. Idan aka yi wannan zaɓen nan sai a maimaita wannan mutumin wanda yake kan kujera. Kuna sane da wannan ko? To idan aka maimaita wannan mutumin da yake kan kujera, sai a zo shekarar nan ta 5. Daga kan shi abubuwa yake farawa, izuwa 6 abubuwa yake tsamari, da zarar 7 kuma ta yi abubuwa yake ta'azzara. Kuna sane? Tun daga wannan lokaci sai kaga ana samun matsalar rashin zaman lafiya. Yanki kaza ana faɗa, yanki kaza ana kaza, subhanallah dai. Da haka abun har yayi ta yaduwa. Sannan kuma abu na gaba shine ana tafiya sai kaga tsadar kayayyaki ya zo. Da zarar an zo kan gabar da wannan shugaba zai sauka, komai fa sai ya ƙara tsada subhanallah. Ga rashin kwanciyar hankali ga kuma tsadar kayayyaki. To amma anan shine, me yasa kuke bincikan shugabanni? Me yasa kuke ganin laifin shugaban ƙasa? Zan ba ku wani assignment ɗin, kowa ya je ya yi tunani ya kawo wanda yake ganin shine da laifi. Ko kuma a ƙasan bidiyon nan da zan saka, mutum ya tsaya ya rubuta ra'ayin shi a ko kuma wani abu wanda yake cewar shi ma zai magana ne a kan shi. Ko kuma ka kawo cewar dalilin da ya sa wannan abubuwa suke faruwa. Tunda har ba a kan shugaban ƙasa ɗaya ne yake faruwa ba, duk yawancinsu idan sun hau wannan abu haka yake faruwa. To sai mu yi ƙoƙari mu ga daga ina matsalar take. Da na ce ba laifin shugaban ƙasa ba ne ba, amma ban da shi a ciki. Mutum zai iya cewa laifin shugaban ƙasa ne ya kawo hujjar shi. Mutum zai iya kawowa wani daban ya ce laifinsa ne ya kawo hujjar shi. Mutum zai iya kawowa ya ce laifinmu ne mu 'yan ƙasa, kuma mutum ya kawo hujjar shi. To don haka ni ma zan kawo bayan kowanne ya riga da ya faɗi. Ina gaishe da mu tare da fatan alkhairi, amma mu tsaya mu zurfafa tunani, mu hango inda matsalar mu take. Ko da a ce shugaban ne da laifi, mu gano meye dalilin su shugabannin kenan. Meye dalilin su na yin haka din, meye reason din su, meye yasa ishe ma'anacin su da suke yin haka. Don haka ina muku fatan alkhairi. Yana da kyau a ce ku zo ku yi magana din, ku farfaɗi, kowa ya faɗi ra'ayin nasa haka. In ya so kuma sai mu ga me za mu kama.